Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullahi jama'a da fatan muna lafiya. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake participating a altcoin. Gashi nan in ka taɓa link ɗin nan wanda aka turo ma, in ka taɓa shi haka zai kai ka Telegram. Ya ka jira ya buɗe. Gashi nan yana buɗewa. Yawwa gashi nan altcoin. Gashi nan play now, play now. Play now za ka taɓa. Shi nan za ka jira ya buɗe. Yawwa shi nan zai nuno ma wannan blue ɗin mai zagayawa. Wannan blue mai zagayawa gashi nan. Wannan gashi nan yana ta zagayawa. Yana zagaya wannan universal ɗin nan. Wannan ƙwallon na mai hoton duniya. To shi za ka taɓa. Za ka ga click here. Ni na riga na yi nawa ne. So ban yi copy ɗin, ban ɗau bidiyon ba ne kafin in fara. Yawwa sai za ka shigo nan. Booster kenan. Gasu nan mutum zai detector to upgrade zai kai ka level 2. Shi ma charging station upgrade zai kai ka level 2. Speed upgrade zai kai ka level 2. Wannan duk ƙarin gudu ne da ƙarin adadi da ƙarin sauri na clicking. In mutum yana tattaɓawa maimakon a dinga bashi ɗai-ɗai. To sai a zo ana bashi taɓawan da yayi sai ya zama 2 ko 3 ko 4. Ya danganta daga yanayin level ɗin da kake. Biyu ne gashi nan time. Kun gani ga time nan yana nunawa. Saura awa 1 da minti 45. So duk bayan awa biyu ne ake zuwa a taɓa shi wannan blue ɗin. Wannan mai zagayawa kun gan shi. Kun gan shi yana ta zagayawa yana rotating. Yawwa.